lafiya ayayin da gwamnatin jihar Kano ta ware miliyoyin kudi domin yi wa karnuka alluran rigakafi a jihar Kano waje guda kuma bincike ya nuna cewa karancin magani da ake samu a asibitocin jihar nan yana faruwa ne sakamakon zabtar kudi da ake warewa domin wannan bukata da gwamnatin jihar Kano ta yi bisa al'ada dai gwamnatin ce ke sayan magunguna domin tallafawa sashin tsautsayi da gaggawa da kuma sashin kula da masu juna biyu da shi ma ake balo kokoncewa kauta ake kulawa da su binciken da filin inda ranke gudanar a asibitocin jihar nan daban-daban ya gano cewa batun rarraba magunguna kyauta a asibitocin jihar nan ba wani abu bane face nutso da malafa domin dan abin da ake yi babu mai samu sai mai rabu wani babban ma'aikaci da ya nemi filin inda ranka ya sake sunan sa ya bayyana cewa a da gwamnatin baya tana kashe naira miliyan 29 duk bayan watanni uku akan wannan batu na kulawa da masu juna biyu da kuma sashin tsautsayi da gaggawa amma sabuwar gwamnatin da a yanzu ludayin take kan dawo ta sha miƙe ina ta dauki matakin tsuke bakin aljiwunta a baya kaman kwamitin taimakon agaji na gaggawa gwamnati tana bada miliyan 7 cikin zangon shekara na farko to wannan karin ita wannan gwamnatin da ta zo ta mayar da shi naira miliyan 1 ko asibitin Murtala cikin sati ɗaya za ta shanye magani na miliyan 1 misali bangaren kuma mata bangaren ma kyauta ake bayarwa amma shi ma a zangon farko na farkon shekara tunda shekara ana kasa ta kashi uku kowace kwata ana bada miliyan 22 da amma yanzu an mai da shi miliyan 9 miliyan 9 nan ya za a ce asibiti 34 ko da 5 na jihar Kano a ce mata kowa ya je ya samu abu kyauta da miliyan 22 gwamnati take bari yanzu ya koma miliyan 9 a zangon farko na shekara to misali duya aka kuka samu wannan ai abu ne wanda yake a bude gashi nan da in aka duba daga previous records da ake da su na da aje a duba na yanzu za a gani ni kira zan yi da gwamnati maimakon magungunan nan waɗanda ta ce za a je a yi wa mahaukatan karnuka ne ko wane ne dan adam ya fi komai muhimmanci to bisa al'ada dai filin indiranka baya yin kwansa sai da zakara dan haka muka tashi jakada ta kanasta Kano zuwa shelkwatar hukumar kula da asibitocin jihar Kano domin gano sahihancin wannan bincike sai dai amma tun daga kwamishina zuwa darakta da shugaban ita wannan hukuma sun kasa cewa komai sai ma kutubal da suka rangayi da wannan wakili namu Yusuf Al-Abdallah kai ne kaje shelkwatar hukumar kula da asibitocin jihar Kano shin da kaje yaya me ya faru na iski kwamishina yana nan da daraktocin sa guda na'am kwamishina yana kan hanyar sa ta fita sai ce lalle in je in samu darakta a bangaren rarraba magungunan asibitoci na ji sai ce a'a bai da ikon magana sai dai in koma in je in samu da su neman samu ne na ji na same shi sai ce a'a shi ma bai zai iya cewa kuma ba sai dai kuma amma misali shi darakta baka gaya masa cewa kwamishina ne ya turo ka ba eh to da na gaya masa shi ne dan gaya mu wasu dan maganganu guda biyu sai ke su ba su dauki abin nan kamar inda sauran gwamnatocin ba suka dauka ba na biyan kwatali da suke fadi misali su a wata duk wadu bayan wata uku za su rika siyan magunguna wanda suka hada da A&E ya gaya maka nawa za su biya duk wata nawa wai ya ce miliyan 1 dan miliyan duk wata miliyan 1 miliyan duk fa asibitocin jihar Kano masu sauraro shirin inda ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a to madalla anan